soyayya ce na yau dace, kyakkyawar yarinya ce, lokaci ɗaya zuciyata ta sace, na rasa yadda zanayi, lokaci guda masoyiya ta Aisha ta tafi da ni. Bana iya barci, kullum tunaninki nake, na zama a kaɗaici saboda rashin ganinki. Zuciyata ta kice, ke kaɗai ce na sa a ciki ba ta birinki. Zana bar kunci daga ranar da kika mallaka mini zuciyarki. Ke ce duk wata damuwa da ke tattara da ni, in kika tausaya mini sai in bar kukan zuciya. Ke ce ke kaɗai ce wacce na zaɓo domin mu yi rayuwa. Shin yaya zana yi kenan tun da kin ƙi bani kulawa? Na zaki ji abin da nake ji a cikin raina, tabbas na san sakin yau tausayawa. Ke kaɗai ce magani, zo ki bani in sha in fita daga cikin damuwa. Don Allah zo ki tausaya domin ba da so biyo rabuwa. Na bada kaina a gare ki, na zubar da ajiya. Ke ce za ki bani magani in sha in fita daga mummunar jinya. Safiya ko dare ko rana, ni ke kaɗai nake tunani. Zo ki tallafa mini in cika gudun kin ga kin cutar da ni. Ina kai a masoyinki na farko, ina za a ɗaura ni a mizani. Ki bani soyayya in samu sauƙi, in rage tunani. Tausayi da kyautatawa shi nake bukata, don Allah zo ki yi mini. Sai kiran sunanki nake yi, amma ki yi buris da ni. Zo ki tallafa mini masoyiyata, kada in sha ruwan wuya. Mun dace da juna da ni da ke, idan an duba soyayya ce ta haɗa ni da ni da ke, ba maganar gaba. Ni na cancanta da in zamo masoyinki, in kin duba na baki soyayya ta, je ki adana kin ji yar baba. In kika yi duba na cancanta a cikin tausaya, in kika ce ba kya so na shiga duniya. Wayo yaya zanayi, haɗaɗin so ya kama ni, na rasa yadda zanayi. Aisha to ki cire ni a cikin tunani, zane alfahari da ke in kika taimaka mini. Rayuwa ta kice in kika je kika yi nazari da tunani. Komai tsanani ko wuya, ki dau alkawari kada ki guje mini.